mai farin cikin mutuwar jikan shi ba, wallahi ba zai zaɓa ba. Shi yasa wani lokaci sai kai farin ciki a wurin da bai kamata kai farin ciki ba saboda jahilci. Bari muku misali da practical abin da ya faru a ƙasar nan. A ƙasar nan ne aka kashe mutane ba tare da an kai su kotu ba, kuma sauran mutane suka zo suna farin ciki. Lokacin da aka kashe mutane a Zaria saboda 'yan shi'a ne su, sai aka zo aka yi ta munna a ƙasar nan. Mutane musulmai suka dinga munna an kashe mutane. Alal aƙalla in ma ka yadda mutanen nan a dokar ƙasar Najeriya hukuncinsu a kashe su ne, to bai kamata ka nuna farin ciki ba. Saboda ba a nuna farin ciki don wani ya mutu, don kai ma za ka mutu. To shi kenan yanzu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu kuma ƙasar ta shiga jinin da muke farin cikin zubansa ko to gashi nan yana ta zuba. Ko ba shi ne abin da yake faruwa yanzu a ƙasar tamu ba. Da haka mu yi ƙoƙari don Allah mu tantance tsakanin menene addini menene zai kawo mana zaman lafiya.